giris na gwaggo. kai mai neman kahon kare za ka yi fuffuka. Saura giris na gwaggo. kai mai neman gari ka saurara aman daka. Saura giris na gwaggo. komai nisan dare za a yi rana tsaka. Saura giris na gwaggo. kai koma gare su gummai shi kardaka. Saura giris na gwaggo. Allah lillahi wahidun sarki mai duka. Saura giris na gwaggo. bayan kwana uku muka rushe shirin su gwaggo. Saura kwana uku. Saura kwana uku. Insha Allah yanzu in sati ya zaka, gwamna a Kano ta dabo abba akewa daka, mata ga irin gidanku bayan kwana uku. Bayan kwana uku. A haye na naye matan gari a bar mu da mai girma. ko sun yi ko su so. A rauye na naye birni karkara a bar mu da mai girma. sai abba na kwankwaso. Yalle yan mata shewa muke domin samun dama. mun dau kwankwaso. Ka zaɓi na matasa ko gagara gasa, maza mata abba ne idan Allah ya so. Matan Kano mu zo abba ya zo. Idan za a yi dangwale maza 'yan Kano mu ɗau abban ya fi abba na kwankwaso. Iye na naye matan Kano ku zo abban ya zo. abba gida gida. Idan za a yi tinge maza yan Kano ku ɗau abban ya fi abba na kwankwaso. tunani mai karfi sai na tsaya akan abban yafi. sai na fito in nuna shi a fili. dan ku nake mu dan getta makwanci. sai na tsaya in dan auna ma'auni. sai mun ka gane yin abban yafi. abba gida gida. Iye na naye matan Kano ku zo abban ya zo. Abba gida gida. Idan za a yi tinge maza yan Kano ku ɗau abban ya fi abba na kwankwaso. Tun da dai sa'a ta zo mata a kyala limamin kan zo, kuma sai a ɗaura mai ɗaurin tozo. Mai sa da ni a jihunsa da ya zo, mun san shiru-shiru.